a tozarta shi yanzu wannan malamin da aka jejjefa aka wulakanta a jefe shi da fiye wata a ayyiza shi za ka danya fadi a tunkuɗe shi a ɗauki hula a sa masa aka duk Najeriya babu garin da yake fa'idantuwa da shi a ilimi da wannan malamin irin Kano dan kullun sai an sa darasinsa kullun ne a rediyo yanzu mutanen Kano sakamakon da za a yi wannan ba wallan kenan kullun sai an sa Dr. Isa Ali Kwantani kullun a rediyo da azumi ko ba azumi ba gidajen rediyo kala-kala ko wannan kadin bai isa in yazo mu dama masa fura mu bashi ba amma zo airport din mu zage shi mu take shi mu angije shi mu jefe shi da cewa wata Allah ya isa wallahi Allah ya isa Allah ya Allah muna cikin wanda suka yi wani abu in ba sani ba ne tura su aka yi Allah ka gane da su Allah ka gane da su ɗan uwan ne in ku da gangan suka yi ya ubangiji ka tsare darajar malamai da kimarsu kuma wallahi buɗe wannan ƙofar ina gaya muku wallahi wallahi babu malamin da zai zoye magana a kan gaske a ga sunan wallahi sai sun yi ta cikin da shi kuna gani wallahi za a hana malaman nan magana da faɗin gaskiya wannan mutumin a kan ne aka yi masa wannan kan addini ne addini ne kujerar da yake kai ba zuwa yayi aka jefa masa ƙura ba cancanta sai ya gani cancanta sai aka gani aka ɗauka aka ba shi dan ya ba wa al'ummarsa gudunmawa a matsayinsa na ɗan Najeriya idan muka bar wannan abin yana gudana wallahi ba malamin da zai daraja sai malaman ku sun fito a titi wasu za su zo su ta ihu su ce ba sa yi su jajjefe su an yi mummuna abu da bai kyau ba a tarihi manya masana masu hankalin cikin su yi abin da zai magance wannan don buɗe ƙofa ne bari in gaya muku wani abu idan wani saboda kishin ɗan siyasa zai iya cin mutuncin wani mai addini shi fa ɗan siyasa baya iya mutuwa a kan aƙidarsa ya mutu amma mai addini kun san tarihin addini ɗalibin ilimi ko malami zai iya mutuwa a kan